To al'umma a ci gaba da kawo muku abin da ya wakana a wurin bikin jarumi Jamilu Adamu Kocila. To kun san shi ma da yake tsohon jarumi ne, shi ma an kunna masu waka da shi da amaryar tasa a inda ya nuna shi ma tsohon jarumi. Bari mu kunna muku yadda suka cashi. Ya zuwa Jamilu Ango. Soyayya wallahi ya kada na soyayya ha amma ya ga yake fa let's go 1 2 3 daga mata wannan ne wacce zan faruwa ya kada ce kawa yar uwa soyayya ne ke kawo Ka dawo ko? Ka dawo ko? Ina ka ce, me na kai? Sani da ke ko a ina, a gani da ke ba magana, gira da ke. Sai ina za a ci ba, da bikin tabiki, da bikin suraki, da bikin tabiyar gidan faskinki. Mata kauce farin cikin zuciya sai yana zo sarake amarya sarake bereki mai saboda jin daɗin wannan abin da amarya ta yi ta ba ta kyautan kuɗi naira na tukan naira naira na wasa da naira naira na zagin naira naira na sunkula naira naira 50,000 ki ta fi ta da naira Allah ka ba da naira su ya isa amara kan namba alright thank you very much Allah dan ba mu space ka ne da ci da kira waya da ba alright thank you aga ba tare a shaidu wa su da kawashe alright amarya an ba ki kyautan kuɗi naira 100,000 sannan kuma ta ce a bada account number za ta tura kuɗin rantar ba a ce ba Hajiya DJ zan faɗi sunan kare ajiya ɗaya cracking Hajiya Mansura Isa producer na fim ɗin Faran ita ka gaba da wannan kuɗi ba ka amarya ka haka na bata account number ba a samu suna alright ina Umar Yabi To al'umma da fata an nishadantu insha Allah abubuwan da suka wakana a gun wannan biki na jarumi wato Jamilu Adamu Kocila idan kuka ci gaba da bibiyar mu za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka wakana. Wanda bai kalle sauran videos din ba
akwai su a nan ƙasan wato shafi na ku garzaya ku ga abubuwan da suka faru. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.